Ku danna subscribe, bayan haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu kan kai. Kuma yau sai dai ka zaɓa ko ka fita da ni ko kuma a bakin aikinka. Dan billahi azimu yau ko ba ka ƙaunar Allah idan ya da sai ka bar aiki a gidan nan. Saboda ni kun raina min waya kula ganin ni dan ƙauye ne. Kuma inda waccan shu'umar ce karuwar matar tasa da ita ce da tuni kun kai ta. Ai ko ita ma sai Alhaji ya ce a kai ta. Kai. Za ka kai ni ko ba za ka kai ni ba? Ya ni kurin ka sassaɓa nake gudu kar kai mu. Ba haka Bello direba. Idan za ka kai shi har kwaje ku dawo Alhaji bai san ma kun fita ba. To. Dan gari. Ka gani? Ai shi ba zai gane ba. Ka gani nan bai da basira sai ka ce duwawu. Amma haka ka ga yadda na gata. Kuma yau sai dai ka zaɓa ko ka fita da ni ko kuma a bakin aikinka. Dan billahi azimu yau ko ba ka ƙaunar Allah idan ya da sai ka bar aiki a gidan nan. Saboda ni kun raina min waya kula ganin ni dan ƙauye ne. Kuma inda waccan shu'umar ce karuwar matar tasa da ita ce da tuni kun kai ta. Ai ko ita ma sai Alhaji ya ce a kai ta. Kai. Za ka kai ni ko ba za ka kai ni ba? Ya ni kurin ka sassaɓa nake gudu kar kai mu. Ba haka Bello direba. Idan za ka kai shi har kwaje ku dawo Alhaji bai san ma kun fita ba. To. Dan gari. Ka gani? Ai shi ba zai gane ba. Ka gani nan bai da basira sai ka ce duwawu. Amma haka ka ga yadda na gata. Ku danna subscribe, bayan haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu kan kai.